da ka na bayan gida ka bayan. Oh boy, zabe za su yi zabe za su ai dole ma an sa a YouTube, dole in sa a YouTube. Allah Allah wani tabbacin akiya dauka ayya mene ban shiga ciki ba gaskiya ban shiga wannan rubdugun ba dai iska ne ni shiga ma gudun kai amma bacin wajen da zaki ba nan wajen ba kasa nake to ai a kasan nan wajen da dan sanyi sanyi kana nubin mai shiga ba zan shiga insha Allah last week ban last week when Jibo Nene speedometer on lazy dictation in the reggae. Why lazy dictation? You are workless, jobless, deep knock. I am part of the work. But I can't say it's copyright. Wanda fuskar shi ko shi ya sani ya kai da ƙara ko ba haka ba